Ni annabi ne bukatata, annabi ne bukatata. Ban so ka darrabauta ba, ban fara dan na daina ba. Ni annabi ne bukatata, ni annabi ne bukatata. Idan ka nufe ni zan baitin alƙadir ba ni kasawa. Tarwatsa zuciya ka zuban abinda na kasa furtawa. Shi ba ruhi ka sai tashi da'iman ya tsaya a kan nawa. Ka cika shi da manfa'ul akali, ya Allah ga bukatata. La ilaha illa Allah, ban san mai zana furta ba. Ka cikan kirji da soyayya, ban san yaushe na fara ba. Na je ka gurin uwa da uba tun ban san ma bukata ba. Da na tasa sai na ɗan gane tushe ne tun a tatata. Muradina babana sai ya bani zuma ya ce kai ne habibina. Mama na ce take cewa kai ne ka wadata abana. Wayyo Allah ina kake ne kasmal kairi cikar kyauta. Ta tasawa wata rana sai na ce umma yaushe za ki kai ni gunnawa. Sai ta ce min aikana nesa, hakan ta faɗa da ƙarawa. Sai na ji ni kawai ina kuka don rashin samun bukatata. Amma an bani labarin manzon Allah habibina. Wata rana sai nake cewa zan sai hotonsa don kauna. Sai yanzu na gane bambancin da akwai da ɗayar ku bambanta. Girman ka daban-daban, Ahmad karatu baya ganewa. Matsayinka sifar ɗabi'unka, rubutu baya zanawa. Aikinka cikin ɗabi'unka muka fasan nisan kowa. Mahamudu abin faɗar Allah, ƙaunarka kaɗai ga darata. Dan kai aka ƙagi annabta, aikinta kawai ta nuna ka. Dan kai aka ɗora manzanni amma sun kasa furta ka. Hasken ka kaɗai takar zati, wai wane ne misalinka? Mahaɗin haɗa wanzuwar kudura, in kanka kaɗai bukatata. Kamar ka ba za a sake ba, ya wanda muke faɗa yanzu. Ɗayan takar Allah domin kai gashi ya bozu. Kafin ka yana cikin babu, ya zarce a ce da shi tazu. A samansa saman ka ta yi suna, sunan ka ya ƙara furtata. Mabuwayi ɗaukaka daraja, halarar ka kawai ake zance. A cikin kogin mukamatu ka zarce abin da duk zance. Alwujudu mabubbugar komai, masa buku cikar dukan dace. Dan kai aka yi ka maulana, faɗar ka kaɗai ibadata. So ka darrabauta ba, ban fara dan na daina ba. Ni annabi ne bukatata, ni annabi ne bukatata. Sani wanda ya san haƙiƙarsa, masaninsa ba za a samu ba. Daga Allah sai Rasula
Allah daga shi kuma jalla ya rabba. Masani mafaɗi marin jayi ambatanka ba za mu dena ba, in dai Mahamudu ya wanzu da akwai madara a jarkata. Ba wanda ya samu alkhairi sai in ya bi ka hibbullah. Daga kai sai kai a inda kake ma'aiki na Rasulallah. Ni dai kai ne a ruhina domin kai ne ka fifita. Maulaya ina irin ka a da bare yanzu a bazara. Gwaninmu ina kamar ka a can ka zarce anan abun lura. Yabuwayi bayyanar Allah waninka na je a kai shara. Ya Ahmadu sannu dai sannu ni sadam kai ne a sabgata. Kai ka buɗe abin da kai ka sani salawatu alaika ba adadi. Kai ka nuna abin da kai ka sani ya arufu da haya masani. Ka zarce ka wuce ka je ka zauna ka iya mahadi. Ka ban ka bashi ka ba mu maganar na ka safurta ta. Alhayi da kai ake komai alkayyimu kai kadai gaske. Al'awwal tun gaban farko ka aje kayan ka ɗauke. Al'akir shugaban ƙarshe kowanmu da kai za ya fake. Ba dan ba da ban maganar bari dai in sayanta. Ka kauda abin da ba kai ba ka tabbata kai da aikinka. Ka ambaci ainihin sunanka da kanka kana ta labbaika. Ka bayyana ainihin siffarka da kanka ka amsa sunanka. Kai ne dai kai rikalli illa in kanka kadai bukata ta. Ka kewaye ko ina amanto karka kawai ake duba. Ka tabbata la sharika laka kai rabbul arshi ke duba. Maganar ka kadai ta inganta waninka ba za mu gane ba. Ya Ahmadu sannu dai sannu in ganka kadai bukata ta. Allah ya dayanta zuljudi a komai ba misalinsa. Mahajubi sai ya kasa gani ya ɗau zinatu ya sa wasa. Arfi kuma ga da ibanci mai zana biɗa a ƙaulinsa. Ku bar girma ga mai girma wannan ita ce nasiha ta.